متحدين ضلال المبطلين جاهدين أن يسود المسلمون مسلمون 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 نحن بالإسلام كنا خير معشر يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما قبلك والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى الصراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات الحمد لله الحمد لله الحمد لله إن شاء الله ربي مرحبا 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 وان كان كل يوم يوا ان تي في تقولي كبيرة ناونا البركة نتزا تميزا تبني في يوكو ناو زوم تنمو ناو انت لك جيمنا كتاري غورو كوني فضل الله الحمد تنزور سمو بام كبير أنا شواء وان نامتي انترتو يونو يوني كغار يوما ويبين ايما كوني ورشا كان يا البركة يا الحرم غوري انسان كان مال سرنت أنا محمد صلى الله تعالى وآله وسلم كمان ينن كتار مر بتي يوفي كونو كان بيتا على في كوني كلو نان مالو روما ناما نا وني تشكا دولو نان كتاري فولا كم تم فبنا ندوما نا وتشكا تديا اما بوري ما بيكا سانتا kaiciwa manama yana nan bishe ba yana no isri da zasu nan mai nan mun furbun kan to roma nama injin nan ba tafsir bishe da ba hu a tan kuri injin da ba gimsi wurgu ba ku do tungur ne ga duri injin da ba a ta dai gamba nan na lere kuma injin da ba wundu injin da ba sa ko wani naso ne ban ba nuwa kan to roma nama lugur kam ta bice ba he da yana ni ka ta dumba alquran aisha ka yana wa hatashmu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu tamallahu abata ncv ka azur na wundu kam bishe da ba wun ta mun kurbi piye yarbu shi a janna lalle ne mun tanga kurga yi me san rahala ne kurga ta no isin tafsir a janna ntv jugne lalle ne ya san tv kurga wai yumu san lalle ne no kurga fiya fa lalle alhamdu kan ba sa ta mabiz na tafna ban yi ne mun kan da lubur kan mutu ko ma nama illa na eagle fm ko baraka to ma nama yumu kurga ni san yantin ta ba kurga wai tin yarba to eagle fm ya sa dan san ya sa asuba sa kurga fiya zan kan kurga fiya ne ne ka tana to eagle fm mun tanga 130 to 230 katana top eagle fm hawo abai goma mabiya ka n% muslim youth association usain jinan ba tafsiya radio na tv man program nama kasan ta ko nama kan na adwa ga na kan yul ka gam nta to je ma wonya alhaji doctor mahmudu bomiya wonya na mu somo yina zamunu pa tv sabun ma zugo nda tv sabun ma yuwa kar palon wala sabun kwa sabun na ma nama kan ban sire mabiya wonne shi ma nama kuma lo bumbora na usani na un palma kan yi pal kan manyi zami wola ga na president na wonta ko laba ga na president wo zamunu pa tv sabun ma zugo nda ga yonti north east region man probu no ko saint muslim youth association sun lo ma nama ama radio station kan eagle fm sabun la mabiya kan abiwa manyi te baton to kobo tan yo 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 man daga tab alheri gogoro uni ta goro uni na bu so mon dira mon man sara de ni arziki na bu so mon lora mon nga nafila mon nga tila wato qur'an alquran karu be ayi tasbah uzarum bo na mu shaza ta kumi na wun yela mon mu tabatta kare nyala ku da do yan bu shirka fal na wusani kan kan duna ntv na public kan ta mabir gu yeyi na ka so ngir to mobile number de ba an pas crime jugo ma nama mabiya ko ma nga ki bazanga un bazang e to fani san ko zan ni ka ta ba to san ba yuwa radio ma samni do min to dar ki ma haji dr mahmud bomiya ko nyan na bu so mo yin an dia gana za ta mu so so talasi ko yoron ter man progu yoron ter tag ba mu yoron ter zaba yoron ter nyonga na ban na tafsiya so kam yelo udirba kata sura numo bo bishiro mana ma na un cheka na ma jo nuni na un to munyo vri ka gusara chi na ma bo kuni duma na uni undir si yela mazan tu alaji dr mahmud bomia nyim mar si ma na un ya na un manyela mo besa nyim bahe ibumbur an so an anyi palo be won na ma sani na ma yela ngwe nura ngwe wumti e manyela won la lahira yunala na un jo munan bo na un chelu tali won ibar za sep na ngwe nim musula chep na ngwe ni chelu tali alhaji dr mahmud bomia inye tenen tam
naun yara mwenye shinentam pugano wa kama mpuro wa alimantima alhaj imamu ramadan wala wala nito nof isu gine chief imam sheikh imamu adam nasamu gambaga naun albaraka na majubepuni mpurguli mamadu zasa chop nangbanyini yada albaraka niye izini nyitina tala mburi ya izini kaburi ya albaraka mpahara naun zahir ya ala cheka azadili kana albaraka niye nyubepuni niye duam niye bantasma uni insha Allah wa rabbi tabanda yiri won obisi la sa tap nang bayini won za shebum bamam pergunta pondu gunta nduri nusanu no jiru patarana mba masu mba sakpari mba sakpana mba patira ya za tap nang baudana na won albarkan ngi be makuri na antu menyo frugo alle mam pergunta za sa tap nang bayini tukuton kala swa kaje swa ya za tap ya beta da do makuri na won shumunti yerma na won albarkan nang makuru na won cha katanya chuma ni Bismillah mpuchuma na alhamdulillah ya mabia Suleiman Hisham mwenye General Islamic Secretary anzati mampuru North East Region Hussein Muslim Youth Association uzuri kala alhabaya ma kaparena insha Allah rabbi tiyerma tiyala baina zusungu dunia wa na wacha katana zusungu alchiyama Ramadan al-Mubarak Ramadan al-Kareem baraka rasallah baraka dakari wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala إنا باسمه كسرى وقيصر وزرعنا العدل في الدنيا فأثمر ونشرنا في الورى الله أكبر فاسألوا إن كنتم لا تعلمون مسلمون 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 عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل وسلم وزد على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر حق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم آمين على آله حق قدره ومقداره العظيم آمين سبحان ربك رب العزة أما يصفون آمين والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين جماعة الإسلام أمة خير الأنام أحييكم بتحية الإسلام وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته الحمد لله رب العالمين bayan te basmala da hamdala da sassaran yanga te sura addu'a na wanda ta rana odiyam ta addu'a amin bayan ti da alfaki ma ti shehu ya ba wannan addu'a anta tiki ma ti da alfada ma tabadda mana ta madama bandan to nazza na wani chaka da lada baba amin wannan addu'an ta ti badda mana ta madama ta da fanda banda be banyo fiyani na wanda ta ran tum baza alafiya amin نعم نتاران سمت نمبو آمين نجد على بركة صلى الله عليه وسلم أن لأن بايا أعدوا عن يعنى فعلا تقول الله من نمبو إذن بساني بايا إذن شابان فنان تتزن تنزيلي قتي نيا إذن ما خاصة كان يعنى يلبشرة يجلي نعم نتاران شكتي لن ننكتري آمين بايا ما إذن ما يعنى الحمد لله لأن نعنى أدعاء نعم نتاران وشكتي يقور ما باقنا آمين dawai niya kam da adam dan wannan kafuni ban tarbandira sikiri da ma bunyura katar liga na wannan taranin ma barkan nan amin an shaka tayur tim dinya nga amin da yada albarka sallallahu alaihi wasallam talamna addu'a tun ban yi zidaji wannan kayala banan gunan ka lafiya ka banyan an fahate nan gunan ma ka fa ma ban yofiya yala an binatar ma na wannan tarana otan ba lafiya amin ba lafiya amin wa hasatan imam balad Imam Yusuf na umpa hamu nungu Amin na una tarana utumu nungu na alasya Amin Mata yada albaraka Amin Alhamdulillah Tene so ma Tinabufuka besote saad puni So ma Salante azamanchana Mta dole yasha na una tarana Mwandir azama Anabi Muhammad Zilnazugo Mtiar anabi Bunshil dindaj Pa anabi Ayuba alayhi sallatu wassalam Obehe puni Anabi Ayuba alayhi sallatu wassalam na wannan taran won ya bolo yuru la qur'an kun ko mana ko kwa obla bolo yuru ya shi an fashi kamar sota ne sai puni obolo yuri sota an an puni ko bolo yuri
surat al-anbiya ibn kubur yuri kacana bol yuri surat al-sadr funi na'am duga abana hama kana bol anab ayuba ya funi anab ayuba mona min zuriyati ibrahim na'am anabi ibrahim azuriya funan la inya anabi ayuba zugo a nauna tarana osang ba albarkanta te amin e cango sa anab ayuba alayhi salatu wassalam oranya la namba kuswa wanya dabu sana wanga hamu onyala annabi ka naun tumsu onerbane ka naun natara na kunyala wanzo anaune anju sanam pube gapune zo anaun natara na piabu ka naun natara ntida hamu ni shaitani ka shaitani cha annabi ayuba bege puni ekyangoshi anab ayuba oramalla yumpehna yumpehwai nata onyofar puni kana yumyofar ne to amma yumpehwai nata mafuni kama mushe dan ba yumpi yana ya kwai zancan yumpi yana ni za ku dola balin puni Allahu akbar na wanda da mushe mala kana da tolar go bisi pishina yobo oramalla bisi pishina yobo onyofar puni ta nauna taran bal azike karan la ton tu pashe kuma azike ma tumna dun tu kamata shem na wanti adamu azike ma puni kodangincha daga tiya ne nauna nan ibtilaan madiyan wa jismiya nana dahmu lo azike puni kan dahmu nan guna ma ngalla pashe so nauna taran wan damu azike ma na la sapa kacho azike ma wanna nai kana kula nchana nzandoro ndo bihimani bi pisina ayo maza waza chankiyama kadaza yare ka annabi ayuba na kuma nan lanin yar nu ibada nan won ku bi hal shafu ne dubun wani ya to ashashi su opu annabi ayuba fure kakani ya gwakal inin targa ulamun ton korin yar bondira lala bondira ma nan ya akuya rawasha no zangan kunna zangan na par ndam ndam tiyana yini gabun ki andi azarin da hayin ne rawasha wani ayina ku kunun be kuma nan in sa zang ne gabun ki andi patin labin ki gabun man di kuma za kafi Allahu akbar dadin yanga kanama mangte an wasa an gara obu kana won je ma obu kana won ti abu kada mai kandu mu mangsugo doruma won gbagu mu manga obbeni mbeni katang marante ya lonu zu ngom maduru shawo ma ka dala nirba so da tuya ka bayi su tang mani rawaya ul shanaba funi janta ba bola ni kabana ko amma wa ne she mi shun chamoni ntinya tibin na zangon dole obbeni ko amma min wannan she shi bandir wannan turu ko jira kal ka ko amma hatan en fada ma indaha hal ka bun she da be ko ma santin na kulan kalafin nan tonken da bandir go Allahu akbar. Ruwaya Shaul Shabi Tarihul Sha Rahma uranyala Annabi Yusuf ya anga. Allahu akbar. Uratin mahal usobrun kushi. In yala afu indar bandir gun chanan taru oyi dama. Allahu akbar. So belani dinda shega shetwan ta da kwama gwasani. In yal kwama ne bunshe dan fa oyi dama won markati. Do waya chero cha ne shifat tabib o chenna ne do ata shifa nje suru ma na ka fa gata o bolu fa ma bolu ka fa yalo o yida won ka lafiya o chen o biu da wani ne shim kwani to nuwa mun yana do ata nyon wani to nti bu bawan to dun wana on to nti bu wana o chen tin nu fu a o shida ma shawara kalam na kwani to na halin waya ce bu won bolu fu ma yi sakke an lu sujaranti ngon dara do atowa on tibu yidama oku lu sujarantu yumbu ko kwa kwa ngwa nuchan ngwa yidama sha kwa ma chanyal anab ayuba na ngwa nuka na unu shetu wana na kadu atanyu Allahu akbar shetu wana na duzuku yimu yalani na pombo yika shetu wana traipu ama nuba wa hankali kaba ngwa nishim ambu nyana sara so eki angu habena ma anabi ayuba ning alkaul bani kwama wukun di azan shele mazu sheka onye ala fendo obalma sheku fiwu pahari dinya hadi pahari
nun wanda ku da wala sentru maza da jinin ya ku an wan bene da shi ga poma tike nan yalu to kanyin yin dodo shawama kanya annabi munni ala ikutun suhnauni tanauna taran vilala cutawa kace kinya alafiya dinyan wanda surumta boku amma kam makasna fi rahai Allah tunda mar alafiyan da tiyugo yuma laka tarani ne Allah wa wanne 70 sana tun la yum pe yum piso point tin yo verne ka ko belanya asamne fashe shi rakati wan kamando ne wa kam makasna fi mart ka doro ma mando ne kan yuma laka tin nan wanne 17 na yum pi yana ne wan to ka yum pi yana ne ne yum pe yum piso point wan vima rapam ne yelna woni ne ofu tutu maka chema Allahu zugo wonan zandan nan ma omila murun vuru ka chema amma man kuto yana woni no vundu ka chema Allahu ai ga kwawa biarne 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 na wonna taran chaka do kam yadifu aku di omabiya Allahu ai kwama nan ton gbaso ka chodo ko dangunyo won kulo ne amma odan wan za su ne ga kwawa wayan nan won ku chan shil ka chew ko abalan zan bayi da andanci ashibitin zo kace ba tantun ka alba otin yaka duka gware mon wanci sore ne mon kuto in ci amar sayirin din walhara ayaya ashe iddi imabiya wallahi lalan yare ka kuma belalani karti papa sha riwaya ulsha na pogoti bin kuradoya odo mbere ka poma ya posa anga hal ka poma to wanna ka zunzu ya ma dindi wa le onanguna an susui hal ite ke opune ban ite opune ma ba yango bla shoma do shoma mun mbene ko solna nauna su fa ngoy ngobon to ari din wana dinana ma to din chaka anab ayuba da yi fa fablant na wannan la amma kura kan ya no oyel na wannan nawo shi cuta maka cewa amma din da tun nan kadin ya din nan kare la zunzuya ma kala opun ne ba din to aku sufma iya na wani wa zikr abdana ayuba ko na'am izna da rabbahu to da bismillah a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم واذكر عبدنا أيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب واذكر يا محمد أنبت يا ما عبدنا أيوب تدابرا ta annabi wani ya annabi ayuba alayhi salatu wassalam zugo afadan wantaro tarihi cuta shaka da fa wazo chaka ne fa musalla bazan babbi san qur ayuba ai e gudu ai bika e so ba e qur ayuba nyam qur mu da pala cuta ma wanda fa washi ma da fa e bima adala kala lan yare na ala nawo na tarang ba ko bolal da bima da hamune cuta bishi iznada rabbahu iznada rabb tamshele tamtashele wanda ai susu wanda bolo doma yel nawuni anni anni ma'ana bi anni fa huzifa harfu jarrin bi anni kadab na azaba ka uzan lala cutawa azan kyan dan shetawan kace nawunin bashi kan min nawuna tara mun annin lala yallo na'am ka nawun yalo ukut dirjilika haza muttasilum baridun wa sharab ta ka dan yi mi go ko so na won la addu'a wa kana won ya lo urkur bi rajulik mana idribal arda bi rajulik zang mi barman tabugan tabutan ban shanyin do yamaniya ittabi ko munan ko benna eh zu annabawa da mana won taran won zurba nan bon fashe ma wallahi da palatar ga wan ya lula bayan ko an wance nan uba da waini yanke nan la usula ya addu'a wa kana ya lula wani haza muktasalun
haza muktasalun ay ma uttasilu bihi wan kumnan puna kwashe mun yasu an su da lazun jawan baskake manga na akwa barit kan yala kwa masum yanyari isunna wa sharab yin laban bialala ko ma Allah nyu zunjiya ban ke pun ma yasa babanin su bana Allahu akbar kace kenan kashi Allahu akbar ta nab ayuba kushin nan lala Allahu akbar wannan lalan nan ka koma shirfona dan ku biya koma an sunsu nan guna kanan nyu karai kunin kashi kana wala mun to mun ce kan malaka jibril zan arjanna pune habaya nitaj amanna kuya kuzan la zubluga ma amfalon fashi Allah bi iznillah Allah kan malaka cewu ka oyi cantin ya dajin jiya karama labna in cantu go habena wonyo yidama kai kare damu ku tesa kun dana be kunduna tamun ta bawon obe ku gungar yaro an gunga yaro an gunga yaro ko gwal habari ku shi ka gwaro ku fem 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 ku te ku te bolu on walga na ku bosu ah ka boki bor da jwan ka nye ku ku chen apa na on ga tabu yi boki bora dinya wanya ne no omo oye da yi dogunan ka alafiya ko canan shirban da nan turku canan lamna gunyo da shi mani ka kace mun ji ku borma obonyon ko bo so ida ma emiu mana wani emiu emiu wani emiu to ngom annabo dan malla alama babirni so wa pul pul ma kalga alama mani wani ban an fu su pul ma ka alama mani na kunya ko bango ida ma Allah Allah ko zona mo bo ka ka biya kun kuma ne babban ma funi ka wanwaye zanta ban labyinna na'am bayin labyinna wa wahabna lahu ko wa wahabna lahu ahlahu wa mislahum ma'ahu rahmatan minna wa zikra li ulil albab wan labyinna nai na wanda ta yana katallabin ya ubihi ma za kafintu Allahu akbar annabantu shin wa na ayi nura qur'an ta kullum do alabihi ma no bi fishina yuma kaina wa mislahum ma kalamun ce kaunya ulam do ala irin rabbi sun fashi yasa kayala rahmatu minna tanna wanda ta nan bazo anyare katranin ulala zugo wanda gobe shi ka ya ciki sa aralabin na kabihi ma alamna pushe wala ko aka sa ce fi kalam nan normal mun borshi Allah rahmatan minna karyala nan bazo ni'man yari in yitna wala taran sani wa zikra kalanya wa'azi li ulil albab in zanta nan fi sheba banya hankaya zulmaduma wata maranci arshe muwa na mun so bayan kana ku da mu bela to mun kula ji muna wuni ku kula ji muna wuni da ba mun sha boye na no tun da mun arziki nanu to nda mai ni fara sobe kana zan azikin dahamu ku za ana wange ma ne do so pomara ne ka ba kula yana sobe na wanzan nam dahamu ku za ana wange ma ayaya ka sobe kana wanzan faramu ndamu ku za ana wange ma tanu jinna na wani munyar sheshela bapun boje na wannan umboshen bare ebola na won yadda na won je man waya she man la oti bin shirin wanza promotion ku fashi amma kan yin jin wazu ku tima a ina nyen ta wannan wannan won fekantu ne ma she wakun nin nin bana ne ina nyen nan kadama samarkande puni tatarkisa sha wanda buswa na wannan taran wanga mu kuma ku abun bishi anta papa sha yanin zugo na ku abun bihima babu ce ko nyang nan je ni na wono ngon buru je mi na wonshi so ka bo bon she ngoy bon ta kwa wana bi ma na bani ama wayila muni un bodaji in nan nan ibada dun tu kamata she ka ce ta bo mihrab an be bani je ni na woni in je na wona halle kana wata jawo nyu furda shi ma no bala bi nana da dinya nga a na kana ta rana chaka dan ngoki ya majegre
kana ona yallala dowa malaka dama nalala dowa bazan wonin arjanna ne amma nin wannan wannan taran nan buzwa din ya dowa ngon bona wani a antuma zo ka ba zan manin arjanna ne be inan buzwa nan wani nan buzwa wani ai mammi kaman tuma dos in kelan fuwanin bisan bashi kakan ta bodaji ya ginin yana wani halanti inta kibe ne zuya mammi kan tuma ya ke ma arjanna nan wani yallala wani in dan wani to inda kan ne ne ba fishi amma ya ta shin ta hano zugo ce manna wani lesa bi zulami li abid an kal wandirin da ba zuwalin si zuya yamarunan tom suke le zugo ta marun la manan tutom ku yale malaiku da ma ne ba ku bayi mu nan bari ne ko kallat bai kaman gori da kuki ku rai yo nan bar ma zugo duk za misal gori da kuki oyo nan bar ma zugo 50 shiri to bacci akan wannan balaga man nan bar ma gwar halin wanta ki ma bacci akan lalla sauna ma an san amma asanu tuma ma katinya tuma ma nan to an yi lalla latibel ma samni ganinya ban ma asanin bar yin ma latibel an sa ando na famkiya ka tuma ma buton vayun bu afuni Allahu akbar eh nan won bu nan wayel baka yabo mu nya to pampan wa ula ka tiyan nan e tuma ma nan ton ki shi arjanna o fanjiya yin ku kuri to shi zaman la ban sa enin bar yin latibel ma an fura na famkiyin dole abuton vayun bu kawa wai mana doya ka nan bari ne kan kwalan la ka nyoyala nyi manfur frila ka latabe ka nan gwanno yin ban ku zagan ciki tuari yab yab e yuro ma latabe an boson boso ku fanji ya obula mi ngoya gbashi ka nan yalo e ya kela arsha na nan rahma be be etuma ya kesi din yetuma wana don wana e bu kwalan fani ka arjanna Allahu akbar eh din yetuma fa ebe ko fa ne ki ajanna da tuki labla bugon ne moya na woni bi rahmatik ya rab wani inan bozo wan duguma kan ya kya ajanna kan tuma ana ya dungona en mini ya kira nan na bozo wan dungona soro bene ya tumu soro ko kya Allah ya ya annabi wa yalla ahadun yadkhulul janna bi amalihi ti yinin kan ya kya ajanna kan ya lo tumanci su dinya sahabi so ngambo so wala anta ya rasulullah sallallahu hal iba ya anabi an wani wala ana ko da man ba antuma ku to nke ma arjanna eh fashe na wannan zan man in shimu rahma ma fu ne eh ya zugo lala hankal zulun wani ima na wata taran ne wata taran ya kana wata taran zan kan titi an zani ne ma anti ne tuba ma na hankali manti ni izan ambo alherinti e koptuga e koptuga zugo lala hankali zulmawa la hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamuna ko dan bawa ban mini ban bummi ban to ne yum bakto ne yum innama yatazakkaru ulul albab qur'an dilla azamantar hankali zulmadama eh wan mara hankali zo katira wan ka qur'an di azaman tara na'am wa khuz bi yadika dik sa fadrib bihi wa la tahnas inna wajadna fabira ni'mal abdu innahu awwab wa khuz bi yadika diksan diksan ya sha mana adgasul ahlam adgasul ahlam diksan wa kadama tafin ya annabi ayuba sallallahu alaihi wasallam uranin alkanu onya alafiya wa fi kwa wala kwa kwa tawaya fi kwa kwa goma kana wanda yan boru yalo no kunya muwa muwa mu kala kala mu mu she sa an butubsa an la ma hubun kwa gon lu'a zukan wa hu bi yadika diksan ma an lu'a hubun kwa gon lu'a izan anan sebi kwama e hakima yin ma ko da ngafe bo yumbo kwa kwa kuma Allah to da naka
mazahibul arba kaban din ke bane an gwanan ba istinbatat kada ba yake an gwa Imam Malik radiyallahu ta'ala ni Imam Shafi'i bayan ne ne sheka ba wala yin yin fego farza halin ta fa kwa kuma ban wan je she mun la naka dinanin tabbata ka Imam Abu Hanifa ni Imam Ahmad ibn Hanbal kaban a'a ne tunana ku ne ofe mun labrama o ko febo hal ayini ko shisu bisakya ce kuma nan tabbata aya wa huz bi yadika digsa ne zo zan minu man bala la pasa ma ko febo yumbu do alkauli yake nan ka min ko ton an yi alkauli ma dinana ma fadiru bin annabi ayuba kunyala suguru danin yun ku suguru ma da patar ga kane ne'mal abdu madallana lawun dabruwa madallana lawun dabruwa innahu awwab unyala dabu son wan lawun mangantar nawun sa hakam zasa otuko kyan ya shani sheku lawun mangantar nawuni otuko kyan ya shani ko lawun mangantar nawuni dan kuya ninka obbe nawuna taran yadda fun halle nu onyo verbaago da bambor dawr be she manla zuka annabi ya tatiya ne tinin tuba sa hakam tin ya tinin tuba bonga fara na won sani asuba zanur yun din ku yan nan ki be mulka ce nawuni din ku yan ki be nawun ya dafu ne lalan da nya annabi ayuba kunnan na so annabi muhammad magdanin lalala annabi da yin ya biyo sa kafi kushugu nuri umal azkar subahan kama azkar masaan asuba zikir ka abeni zanur zikir ka abeni kana ce yin zikir kunnan na tan wai kun ya biyo na karya da e pou fajirna ikena kanu yin za rumutun jira kanu yin muzata saba ami bilati chiro na bilati vyana ipo mumi e munka ma ja'ala min rajul fi jawfi rajul min kalbihi min kalbin ko tinajin zan suru abayin nan da adam so ne da adam puni an fara so yin nan yaka kan so kanan dire rumut ngwar tv wa ka so kan munan voru zikirwa ta pamuna da lanyati sopon kaso yawa babban kaso hana zikir ma annan manda marana nan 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 asuba kan zanure hatta anta bolu sahabi so in yalu wan istaghfirullah 70 marra cham to boga faran astaghfirullah no pam pisopon yaghfirullah zanbaka aw zunubaka 70 sana na wannan ce iyun pisopon talin fiyan Abu Sa'id Khudri ko jira lugu ne kawo anan wai tare sahabi wa ku dole ta bo su ya rasulullah karinin ku yiwa ba yun fiso point fa anan wai ne in hal umma la yun pehnu be yun pe na shi ka can nan la istighfarwa na wani ya ce yun pe na su mata lama taya ampenu ka ci an kwalma an guru ta shi an ya kira yasa Allahu akbar eh annabi Musa ya lalla kinin kashin ya lalla sallallahu alaihi wasallam to annabi ya tatana ti imani da mata bakan ta manin lalla kabe kan mu annabi nin lalla zo tin ya biyo da toki buga fara bale ma fa dan wan wulti inin istighfari na pon kobgwa la ilaha illallah na pon kobgwa salatu na pon kobgwa yin labanna an kwangi manga an labanna la ilaha illallah na pon tohrum fashi Allahu akbar na pon tohrum fashi kan yala ebola na wannan taran yadda ibtiga'a wajhi mardatillah ebola na wannan taran yadda zugo annabawa dama barabu din ne gafara bobo walidima kan kababin tom babu din gafara bobo zugo mabbi musulmi tibon gafara asuba tibon gafara yungu tibon gafara zanuri annan muhammad ma mangana wannan taran yadda suratul araf wazkur rabbaka fi nafsika tadarruan wa khifatan duna jahri min alqawl bigudduil wa asal wala takun min alghafilin chami duguma yala isuni dinyatuna lazimi kabto ara chami duguma yala isuni emetia yala ma ikeka wunti be so man ke filmi mangantu bisi paron yala kanirum nang lala bigudduwi asuba wal asal nizanuri ya shan wani bukuratan wa asila ya shan wani wa asiyan wal ibkar
o yala lala ntukta ba nin lala za asuba kan lala za nore to saka tafin ya ta lazimi idya tarika tijani ya be ebudiya ka wuri lazimi mangwana annabi da nan ka ne ka tweni gbanni ka tweni gbanni do annabi muhammad na wancu ta lamcin wanda mutumshe nin wanda yuru tushele amma kurin bor gafara ka nyimun ba e min yintum ta shin yana wasu ko ne to babu ngafara ini asuba ku fajirin na kunyam sa min ta peta nan astaghfirullah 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 e ku zan la kalma ko pa no pon ko ga kalam na la ilaha illa allah la ilaha illa allah e nan asuratin no pon ko ga kala ina la ilaha no pon ko ga fashi kaso na woni ina furasar na kinin lala e min yalan wandiya tarika to zanuri party pu magaru na hin kai makal amshin daira katun nan istighfar ma rafon peta salatun nan ta annabi muhammad no kon pehnu la ilaha illa allah no kon kobga jawharatul kamal no kon pi yana yi katun nan lala kaso na woni in ya tamtu na woni nan bayan ya tamunti yuzu din chaka tarikat tijani afadama be sufi bangnaba kibenya rakabakan gere mp din zanu yanan la MP bu bongon jiya ngon kuba MP jiya ama bankan kwanza ba purbe biela MP zano yani in biere dihi den zano yani do shoko kwanisha kuba kata mali ashe ilam nan ba na ona tara nusa yi man wajada Allah faqad wajada kull shay'in ngon kamnya na ona onya mushel kamza sa ngon nan bu sama na wati yakku to mushel kamza yakku duniya ni Allah disugo tibor sa kamza sa katib kata mana katib yego chana katib na unya dapuni tutun zwa ngafara bobo kada masufiya bangana ba mwanza andul tishim katin na yungu na wantanga zugo terugwa har na ba yane bid'a anyala ya kaza wallahi nyinin mi ikunyurpe wata mi afashara be piwata maka nyudi embe kula nyuri bulgukom emila afashara be bulgukom maka nyudi mangwa nyuri pompikom omila afashara be maka nyudi igwaria zugo tzakutonya yumbu tiza kuto mbor istighfari tumun za kuto nce istighfari mabobo dera nan kara kala alquran puni to anda ne zago amun anun mun kudi alquran za mu bashara quran za chap anan dia qurani zugo alanka alan abla ni dadam yale wur dadam ne gafara bobo inama tana kun la tajdid din yannan ka dadam dan ban kamar mushetin noma kanzu ka duniya na jiyama kanzu ka duniya na jiyama zugo mabbi muslimi so kam lafs musa zancana annabi muhammad salatun nan tashi sallallahu kadi fa annabi muhammad zo wallahi kiyama da re tabe mare bari don wan kam tabinya annabi kiyama wanda tayar min on yar jannau amma annabi mon yulle ya chaka itinya anya annabi tun yin na be duniya na katra nyu kiyama fashi zo muridim kam itibe be wan kana wanya annabi tun yin na bangwake da sauranka cheki mwana mbre da tiyaka ni annabi nyan andi azama be ga funi karu sun ne shiryuni sa kan muna o yala bele soni na wona tara na otamta annabi yullum amin annabi da jada albarka sallallahu alaihi wasallam na'am zo wani wa hul biyar ka digsan wala tahannus inna wajadna sabiran ni'mal abdu innahu awab na'am واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي العهد والأبصار تو وزن أنبي أيوب يتو أندول با كلام انشارتي أنبي إبراهيم عليه الصلاة والسلام أنبي يادو وأن واذكر تياما يعني أنبي محمد تدابري beti dabawa ibadana tidabawa monya annabi ibrahim alayhi salatu wassalam no obi isahaka alayhi salatu wassalam no obi annabi yaqub alayhi salatu wassalam larabawa aladafuni odua okwaye doa do kabima gato doa do ado bakanu pahala obi sini babakanu wona pa suya arsini na'am eh zoko zamban tutaba ibrahima wa isahaka wa yaquba do annabi ibrahim do isahaka ka isahaka mon do annabi yaqub tan ulul aidi baranya da bandaya nan vuga kemanya ba bidib sun danya ba be ga funi ibada funi bayin kam zarabde wal absar
barala nyala bamar basiran zant adini annabi isa ibrahim uzab adini zugo alayhi salatu wassalam eh zugo ale yahuda dama kabay neban neban annabi nyon ka nasari ba annabi nyon qur'an wa ni ya zama alaziri ma kana ibrahimu yahudiyya wala nasraniya walakin kana hanifan muslima walam yakun min al-musrikin inyaya anabi ibrahima kay yahudawa nira anabi ibrahima umka nasara nira hal bayumal gabola bazangun nyanyu ay uraka bayuma haguni anabi ibrahima uranya kana hanifan musliman uraka yala musliman ni mun jaddidin tinawani Allahu akbar inyaya zugo anabi ibrahim alayhi salatu wassalam annabi adam ma pamilo usani na'am yana ubadu an wanda da shi lalla na'am inna akhlasnahum bi khalisatin zikraddar na'am inna akhlasnahum tunan gamsi annabi ibrahim an unyang maza chap tunan ga hamba ka banyan gamsa bi khalisatin zikr kayala fashele tigambane dinya gahansha kanya chari lahira illa chari yata zikral dar lahira illa chari to maana banyala banyala talam bene halitun ku chari banyala shen dunya ko wayan nambe kusuma haka za kiyama lalan la nyara ko wayan nambe kusuma naam wa innahum indana la min al mustafain al akhyar wa innahum bam yasa indana maana la min al mustafiyai tafi maana tafaini al akhyar indana bayalana mbag gamsa nambag tabsa tanna taransa ni katimi ba bayin kamza ka okachalli tisani واذكر اسماعيل واليسع وذل كفل وكل من الاخيار ادان ياري انبي اسماعيل انبي ابراهيم بالله عليه السلام جامو بيتو واليسع نا انبي يسع اوغيلا انبي نيون بانكنا انبي الياس نيانا وذل كفل نلا ذل كفل انبي ايوب بين ونن لا zikifun yala annabi ayuba biya tiamu gwa yato a ne bayin kamza sawa kullun bayin kamza min al ahyar bayilabun gamnanana na'am hadha zikr wa inna lil muttaqin hadha al qur'an zikr la al qur'an ma yala wa azni tiarin ya kanzan tamanyin sa kataman tiarta ba yun no wantanga ninda tambun sheli ka qur'an tiayi ninda bu mi bun sheli ka qur'an wulshi enya qur'an waya sheman la yinda marubun shanu kwacha ka qur'an yan kai ninin number mo wannan igban kan nusayi wa inna lil muttaqina ban maka ban zornauni bayin kamza la husna ma'abi balakuda jivel pamzanta ba dole ne yin wan kam zornauni zasa imra la fazi labshunjina una taransani na wace ta zornauni zuba ta zan wuntin ta soni ma'ama halib zornauni yin ma'ama nyi tumutu sheka abu vela be kudwani atuna idadan kya barna katesa wati chena kinan a'udhu billahi minash shaitanir rajim kala ban jiya karatta ma lalates bir mai garna enya katesa ma dodin yanga to nyinda ya dwani tum dambema kan a'udhu billahi shaitanir wuchi ni tum dambema do li anna shaitan la ya'muru al insana bi amali saliha shaitan na jin kan dadan nun dambem pala ya'muru al insana bi amali su tumbir ko wala dadam kam eh eh zugo ne bang makati ban zornauni to ne ta mallaf sun daja na ta ta zornauni ta ta targa na'am jannati yab adnim fatahata lahumul abwab na'am ne jannati jam'ul janna na ajanna da ma in yaba la kudajiya adnin ka kai la ai daru muqama daji shi akan ya jinugo yire jinin nan tabbata da shi yaka mufattahatul lahum alabwab kaban yuwara arjina za anoya abanni ma zan bashi in zan ta wunti zuwar ba mutaki'ina fiha baya bela apuni na'am
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب متكئين فيها بيان يرى بان يجنن جنيا بيبان جنن جنيا كتا يلما جنن كوكوزو كدنما بيجي لا غتي مازغو بلا كوكوزو مازغو دنن دنيا كفوني يدعون فيها نكاي بفاكهة كثيرة تي ولا بلو بلو كمان بور كفوني nebaya bai ku boti wal kamza sa ba ta kan nan tu karfar o yado ni chambwa on be tun bisil ba chante to hanan tu kutufu ha daniyatun ko ati wala ma kun maran maran e bole do ya ka to har andira ya don ka to har andira e bole ji ya wotan ku ji ya ka to har andira ya jin ka to har andira a sai na funi wahala shashe ka ka funi ayi ka kun yala ni'ima yirin yaka bangira chen kani do dunia ekodi songa de beto abela ki pour dam ni do an chen yisi ambassi e lo kola ka wula cheke lo kola ma la la nyare ikura ni kon songa de to abela ni dunnam ki chen dunnam bashi nyanyi ji aka nan toro nan toro yire ki tohra ta fehra to arjana punula la bu yalo so zakani Allahu akbar ayi na mere feho kani to nan toro kani bombon bombon akani dunnan kan banjira kan da kunya la ni imajire Allahu akbar e ko dilla ayyub kan yuri ayyub ka ko be fari enyanya kan ima wonya shemalla zugo tobbo mu arjanna Allahu akbar dinde mar mallaji manajin ya kada damu la anir bin bakarin qur'an lu bula arjanna in kula anir ka ko kan ko ko toba daga sunna kan arjanna ko gora na ona taran ce ka tanyan ngambukshin amin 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 kasira ci wala ma balabal qur'ani ne wa utu bihi mutashabiha ko ka ba jirti wal ci wala ma cenna in yala balabalabo ka adiyo ma dem in ya asanya sama biya balabalabo amma kin ya ka anwani ta ba Allahu akbar edikanwa so za mi ko dunu bodiya amala ta ma anya sama ngana ta ba be palala mongo ne le mu ka amana ta ba amma anya sama ngana ta ba akul ne paya lalanya a to arjana kunti wala ma na anya la la bal mutashabiha ayya bal ya wallahum azwaj mutahhara wa hum fiha halidun tila arjana ma ne tila mal la fo aba ka fo amma la anya la banya kashi min al kazira babun yar basobu arjana kun fo abun yar basobu duniya wan fo ona marota pada shi kayana nuku alan na cheuna to arjana kun la kani bakon yala kashi har duniya fa sewa ban dolba yidda handa musakkan dolba halante faciya ma ba gobla anya lalabun ma na yan laban nan bana ka ba vela ndi bana cin si ka bare ndi nam ta ajena furu kwa ba ko kam wan sakkan dol o yi da tu kamata she wallahi ci yawa da rashe ko labge eh na ba ante huru ayin kwa ba Allahu akbar eh hal kafin ka huru ayin kwa kenan tin yanyin dowa she ku bara izin la kwa ma sani so she kana laban nan bado na Aisha bosi annab Muhammadu zancana ba kwaba bandir wala shen duniya ne na ala kiya kamalan to are ur an kwaba na ala kiya madari ba wal ba velin wanya she mu na kaban mun yanya laula be ayi ba sai yanya laula ka nabi lana Aisha ba an suguru kwa kam wan sakan dal o yida dan to kamata shem o kana Aisha na funi tiya nungu na tiya disu na chenshi loma tiya disu na chenshi ko vele mala nchandu uru ayin po amma zuguni dendanya umalibu nkabugun nungu vi aru kuku ari bir bisawu ka azi asin basin nungu nushi nsan samu nunguna sheka bambara zaka alam nungkashi hey kiyo vele ma huru ayin po avuga zorbani ka bana ipanyala banya dina ke sanbi aja na mani lam sun mudajin la kayela so kam ya ben ne ndete wala kawai ne da dan bi kam yin wan in zo na wuni kake zina zina kalam nan ba na wuni kiyama dari ko ai ne kwa mana nan alkawle ne do kam za mal la pa ofisa kwai e duya kwa ba na ya fa shi kaban nan pa ofisa kwai na na shi Allah kwa yin kam za samu na ummalo garon do ya so bu do taran garo zo ala sururin maudunatin mutakina fiha alal araiki
la yarawna fiha shamsan wala hariran ba ko don da labaga ti mare kawai don ton boshi annabi muhammad zancana badajiya kado lado yin nan ton yan fa ba fiso ko na na saza ne e lalan yari ashe na funditin nan ka fu ayin nan oyida ma yin nan sunna din wala ba ko ma za nan sunna lalaka na wannan ka je ku yan yasin dajiya wahala lankani yibna mun lankani da mun kan suna da wumani na mun bai taka socin ashe na funi ikyan ta kaima biya e probe e ba probe be izwa na me cike kan lala do obo so chanti nyeso daji kala wanda so sangu so bin so sang asan nani zo tamshe tin ne ne chan pure nyama na on mala tace so asan na fun ka ko shiya kan yara ba ya ciri ta wabani e duka pala ti man ka nyin wanci ta ba ko ne nan ogora wale karna ya ji ti man so aya so ashe kongal ke kongal ke hal ye ji asan ma funi ni ya paye ya pankwata ba so be go harin ba so daji ya bangwa ya jena kawani ni payana eh maana kwa payana kawa kwa payana sobe jengwa rutala na jibali munu so sangu to amma dendem bi anyala ajana funi te ni imana ngata babe nya ni imagine ni eh e mar da ya malla on e ma usan yuwa ka kacce muslimi wanya muslimi wan mana ba yin ya muslimi kama mana ba mpor ka porgra nyin wanya imanin busakan pur ka porgra ya san yuwa ku tonya yumpu mutaqin ba mun yawo inta zarba ba ga san yuwa da ambiyan ne ta zafa yumpu arjanna ne zugo zuka bayan tun nan ya yabin bu arjanna ma ngarta ba kati tiki arjanna tambota ban kwangi do shi tuna kuma tambe duniya kana an balga be gante tun nan wan benwa shi ma mala ikonisi da maka an ka wadur ma sabeura mo mo me tun go bani ehe kai so mun bani o kai go ni so amma fan ka kada rupiya tun ma ba ruku mai rupiya nawo ne Dehura kasobe re opo lopo kafa na ma okobe atru ma lala kasobe hal bugum ma fon ko yirba batya ne kare o kare iko to lalan yare to ga ta wadon ni shem ti patlan paki yama la ga la ta ba amma tren da tamkana ne inna akramakum indallahi atkakum wan do ya kaka bugum ma dinne ne ku zona wunin ga ta shi yama da on ga ni ni'ima Allahu wan du mafa ku ka ebeni sima dinne ne ku pango manga zona wunin ga ri on ga ri ki yama da ri amma ikkan lalala bun mane kabu bona won yada din wana din nanuma Allahu in paki yama e bangi ete jela varanda ni ta za mu min e varanda tulugu ma wanya sai ma da bevela eh da zuwa ma bi muslimi ta bon arjanna arjanna ba bon manya ta bon na wana taran yadda na ta mu yadda wala ta zom taran man nambo na ya nene oni raban la ta zom ban nambo na wana taran chaka ta mu ka zantuntuma amin kayane wa indahum naam wa indahum qasiratut tarf atrab Allahu akbar lalan yarbuwa ba sakantina wunwa ne bala amalla kwa vela qasirat kuma kun ban zali tarf ma'ana kasai tarf yala habisatul ayn babu gohar sheshirin fala bayidandama Allahu akbar eh bayi da ne kaman ni gbara ba bani ne gwari a shan fa bayi da ne ma atrab kaman an yala sara ne ta ba qur'ana urban atraban li ashabil yamin ko sullatu min al awwalin wa sullatu min al akhirin Allahu akbar eh ya lalan la ne ban yala fa she ban manje ne atrab ne ajan na funi fa abiya yake yun fitana ta fa za wa yala la kwa ba yun fitana ta ko abun ya ba so baba ya cika bakuru ka bisa donon donon ho eh slipes dama akwai sansa ne saka muna daiman abai don tira Allahu eh doshi duniya ne kana wannan ta du'a ma ya tawalladun ka ta du'a ra marbu ka ta maciya wannan lalla hanka ne akwai ya san dibo du'a ka da dona ya ne ajin wa funi eh wuldan muhalladun ko ne bibi balu kula na ka wabe ne bibi pola do soga na wata ta minitan mara bibi pola ma bukata babe tuni sai kun na ka wabe ne eh muhalladun bi akwabi wa abarikin wa kasim min ma'in kan la yusaddauna anha wala yunzifun wa faqihat mimma yatahayyarun kan wala mitairin mimma yastahun kan wa khurul ain ka amsal lu'lu'u maknun jazaa'an bima kanu ya'malun laka qur'an yani lalla bi pola ma dinyala ebola atai bebola bunyu shazado kiyama dar dam kan yala halali
de balala eh ngom ne man sharaba khamr dunya lam yashrab khamr akhira ni ngom nyud ahra shew man dabam min shakalihi azama nau isha dabam yak azwaj katla yasan nan bam gaya san nau isha dabam banda tiyar shelwa Allahu akbar hadha fawjun muktahimum ma'akum la marhaban bihim innahum salun nar fawjun lala jama'atu ma ya muktahimun bagwayar ban yacca ma'akum fasiyar ma buhum ma funi amma bagwa mallan nau isha dabam azaba la marhaba bihim bayin kam za ka vugu da jiya eh mana ba kayar wazan ta manga ba ka so da ta manga innahum lalanira ma ya salul nar banyala bugun kirba na'am qalu bal antum la marhaban bikum antum qadantumuhu lana fa bi'sal qarar qalu kabana yare bandol mana yare ya bal antum chayarma la marhaba bikum ya bakunka eh so do azanti amanga antum yarma kadamtumu yanda danta chafra suma ni katabaran dole ya to ya bakunka so do azanti amanga lana bi'san tizamalla dan biqarar tabata daji din ya dan bidaji katayan tabata din ya bugum zugo lana walakum tin ya zasu bugum ma na'am qalu rabbana man qaddama lana hadha fazidhu adhaban di'fan finnar kamana ya rabbana tugana wani man qaddama lana hadha fazidhu azaba subhanallah bandan tuke afin subhanan da tinke imana wani fa hamba azaba di'fan iya tuta azaba yin yin tumbam abayi finnar bugum ma funi qalu wa qulu ma lana la nara rijalan kunna na'uduhum min al ashrar Allahu akbar kallala makacha fadmana ya tawakkal kana ya ta ma lana la nara rijalan wannan ka tumin yar labi dum she ba kunna na'uduhum min al ashrar tanda kan mu cin fa nan barma ban ka bukatan la irin bilal da ma banda ya tarma bilal na amar na suhaib ni salman banda ya tarma bi annabi zamani kabane da ba ta ba dolar ba da ba ta ban sabla za chafi ban wa mazana ya ba salam bari wore da bu ma ka bone bonne ka tunya ka gobe bu ma ni ah yan ba harshen ki na ki yawa bakala halman eh na'am a janan wan ba kai ya ban sabla bi ban shanye ba la nauni na'am la fadl lil arabi ala ajamiyin wala li aswad li amad illa litaqwa khairukum inda Allah atqakum kanaka nan mu man hadisi yali tiyin kam zaban yala annabi adam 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 tan ko ka bazan namu kai yane ta ban ma darja kane balarbi ban sabul zugo ban sabul ba ka darja balarbi zugo ban pel zugo illa litaqwa fashila wuntin walgati zugo ngon tamar alheri na wasani kana wannan tanin tun yala ngon zor nauni zo tu zom nauni na'am atakhaznahum sikhriyan am zagat anhum al absar ya bole zaman la bge asaham man be am zagat anhum absar be ay yanin manya am malge kacanca ba ay yan ku gwar mun yarba ma ye ku mun yaba bugu mana be arjanna ni Allahu akbar arjanna cherba ba yu tabla arjanna mazanon ni Allahu akbar bugun tiyar ba ka yi ta bugun mazanon ne duk ikin ikin tukarin kale a janan ke zanon ma nan tum yake yurbe bane duk wani kyan kale ka bugun yaka bugun ma ne na gumce amin na'am inna zalika la haqqun takhasum ahlin nar inna zalika la lan ya la haqqu yamanin yare tabatan yare talasin yare tahasumul ahlin nar nan la la bugun misan ta baga dama sheik wannan ta baga dama eh do bandala ne yayin zuka tattibe bugumanwa bangwane ne ayi za chafi zugo katika bugumani na'am le wata ma'ana tamana ya tamatin ayi ne do eh mutun ayi ne eh to kul inna ma ana munzir wa ma min ilahi illa allahul wahidul qahhar kul annabi ya lamba man wana man yana inna ma ana munzir man yana wazin ne yaban zanti man ne wazi an kaya bugun mun kayar shanna man din yana ne wazi e baya zugo wa ma min ila duguman kan kada da mai je mun tuk duniya la ilaha illa allah fa shi nauni al wahid
ngonya nagganga al-kahar kanyang uyala zugo nawa taran wani nyango nyango bushil kamza sa zu kiyama dari inti patillam na ya bohoninya limalil mulku yawm zuwa da ran wani suna na tarfa surum ko manglam tu mang jawab ya lillahi wa al-kahar Allahu akbar tarna ma wani su na mazuna Allahu akbar zugo na wani tarana onnin tikata amin na zo mutun nan bo na wani amci ibada na wani tarana oke tun nan gwanor ma mazun ne na wani tarana wanda amci ibada mutum tun tafsiri lada alhamdulillahi rabbil alamin amin ntv eagle fm banzangana na wani tarana ma barkan amin amin na wani tarana zo mutun nan bo na wani jada albarka alhamdulillahi rabbil alamin